Variables wani maudu'i ne mai girma a sashen kimiyyar kwamfuta. Mun san me ake, muna jin kalmar variable amma ba mu san meye ma'anarta ba. So a yau zan yi mana bayani akan menene wannan variable din. Da farko variable yana nufin yanayin yadda muke aje data din mu, ma'ana yaya muke aje kayayyakin mu aje kayan data din mu a inda ya dace. Kamar yanzu misali, ku ne kuna da gida, za ku tashi daga wannan gidan ku koma wani gida. So waɗannan kayayyakin ku da kuke tsofaffin gida, yanayin da ku tattara su zuwa sababbin gida shine zan ba da misali a yanzu. Kamar yanzu a ce muna da akwatin da muke sa kayan sawa, muna da akwatin da muka sa takalman mu, muna da akwatin da muka sa sauran kayayyakin abinci da sauransu, duka mun raba daban-daban. So wannan akwatunan su ne muke kira da variable. Kamar yanzu mu ba da misali da wannan tukwanen da suke gaban mu, zan iya cewa wannan gayi nan mun sa wake a ciki, wannan zan iya cewa mun sa ruwa a ciki, wannan kuma zan iya cewa mun sa shinkafa a ciki. So wannan yanzu da muka zo, in muka ce variable din meye a nan wajen, muka ce wannan shine abin da ke ciki shine shinkafa, sannan kuma za mu iya samun suna. To sunan da muka samu shine muke nufin variable ne. Sannan kuma kalan variable din da yake dauka, ma'ana wannan variable din kawai mun sa shi abin da yake dauka shine ruwan zafi ne, ruwan mai duk ruwa yana dauka. So wannan shine data type din shi. So wannan kuma data type din shi shine shinkafa ko wani abu, wannan ma haka. So muna da data types da yawa a programming language, kamar su integer, muna da string, muna da boolean da sauransu. Integer muna amfani da shi ne wajen aje numbers. Yanzu misali mu ce wannan integer din mu ne, sannan mun aje numbers duk waɗansu nambobi from 1 2 3 zuwa numbers beings din ke so, integer din mu zai dauka. Wannan za ku kira a wani programming language za ku gansa a int, wannan za ku gansa a integer, wannan kuma za ku gansa a num. Sannan kuma wannan yana daukar mana strings, ma'ana duk waɗansu characters ko kuma in ce alphabetic characters da waɗansu abubuwa, wannan variable din zai dauka mana. Yanzu ma in muka zo muka dauko number muka aje a nan, to a nan shi zai dauke shi a matsayin characters ne. Shi kuma wannan za mu iya cewa kai abin da yake dauka shi ne boolean. Boolean yana nufin wannan abin is true or false, yes or no. So waɗannan su ne takaitaccen bayani akan variable da kuma data type. A bidiyo na gaba insha Allah zan ƙara muku bayani a misalance, a practical, yadda za ku ƙara ganewa. Na ku har kullum Alhassan Abubakar Sadiq.